yo budiri ne dariya, a nisan kwana zan yo budiri ne damuwa. A nisan kwana, a nisan kwana, a nisan kwana. Malam Gori dama gurin ka zani. Ya je ya gyara gurin garka har ya kai taki. Kai abokina huta dajin nan yana gyara mutane fa. To yayana ina so kun je ku waya ta tallace. An taɓa yin tafiya babu kuɗi. Wanda ka taɓo ga arzikin mu a gida. Yanzu ya ka gani. Ina arzikin? Gashi yanzu ya ka gani. Ni ban ga komi ba. Yana ne bashi da lahiya. Kuma yaya ne kenan? Ya an tura kuɗi. To in baka yi ba noman rani, noman uban me za ka yi a gari? To lafiya? Ba lahiya ba. Me kauri? Yaron gidana aka turo bai da lahiya. Inna lillahi. Daga can daji. To daga tonan zinari? Wallahi daga tonan zinari yanzu aka turo bai da lahiya. Subhanallah. Ina ma abuta kallon wasan Hausa. To albashirinku ga wata sabuwa kallu koyar a baku labari ga wani sabon shiri ingantacce daga mai shantu film production mai suna in ka ƙiji ba ka iya gani ba. Kana babba kuma ka zo min da wannan maganar yanzu misali ba ma na ƙi ba yanzu kana da kuɗi? Allah ba ban da kuɗi da mun kuɗi nake so ku nemo mun kuɗin tafiyar kuɗin tafiya a yanzu? Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Malam ka tabo barka da zuwa. Amuna lafiya. An zo lafiya. Ya gida. Kaya da kabar ita ce zaka je ka sai da ka aika kuɗin yaron ka zo gida. Kai abokina huta dajin nan yana gyara mutane fa. Ka duba abokin mu Haruna da ya tafi dajin wannan. Hal ya sayi gona, ya sayi moto, har da bari ina je ana sha. Gona kuma? Hauka ake yi? Saboda zuwa tonar zinari in sai da gona. Wannan fim ne ingantacce mai nishadantarwa da faɗakarwa. Ga wani ya zubi da hatsi ya ɗauki dissa, yana so ya shibka dissa domin ya ga 'ya'yanta. To komai zai faru? Ku biyo mu ku sha kallo. Akwai manya-manyan jarumai kamar haka, Azago Etaranje, Lamini Cizabe, akwai Isa Dan Adare, akwai kuma Babu Zuwai, akwai Nuri Gammasta. Da a cikin shirin nan mai suna in ka ƙiji ba ka ji gani ba. Ka lalle tabi jan. Noman rani da ni kuma. Je kaman ina nan yaro zai turo mini kuɗi 100 ruwa ka zo neman ramce in hana ka. Gani ga babanka ga kanwanka. Wannan huta dajin dai alhamdulillah. Ga injin hawanka ga gonakai wasu a gurin jingina ma mun amsa. Ga maraki a dare. Ka ga dai alhamdulillah. Sunan shi Malam Gori. In dai don wannan wani ce ake tuwa to ba za a raba da ni ba. Ba za a taɓa raba da ni ba saboda wannan magana ta babu ita. Sannunku. Ya ke ta yi? Ka sannunku. Wani wa yake mana Allah na kudi dai alhamdulillah. Zuwa dajin nan fa dare ɗaya ne. Noman rani wannan wata da watanni fa za ka yi. In ya ga zai je ya bi ka ku tafi. In ba zai bi ka ba shi ya sani. Saboda haka ni kun ga tafiya ta ba. Kun ga tashi na. Rubucin shirin Asan M Dunne, darakata Abdul Boss, daren dandan an shibka dissa ta ki hutawa. Ku biya muku sha kallo kal a baku labari. Hanya. Ni yanzu babu kuɗi a guri na gaskiya ka ga tafiya ta. Yanzu ma wani ne yake yana nan kai mishi iri. Shawara nawa muka baka? Ka zo kai aikin garka kace wai kai aikin garkar banza aikin garkohi. In na ƙi ji ba na ƙi gani ba wani. In ka ƙiji ba ka ƙi gani ba. Soyayya kalo-kalo, soyayya kalo-kalo, soyayya kalo-kalo, soyayya kalo-kalo. Me zance daya ba ta kaunar shi, me zance daya ba ta ra'ayin shi, me zance daya ba ta kaunar shi. Ta fi san gaye me zancen ƙarya, me zance daya ba ta ra'ayin shi. Yan matan zamani sun fi san ƙarya, kaye ba ko sisi sai su ce sai shi. Soyayya
soyayya soyayya kalo-kalo soyayya kalo-kalo me zance daya me zance daya me zance daya ba ta kaunar shi soyayya soyayya kalo-kalo soyayya kalo-kalo me zance daya me zance daya me zance daya ba ta kaunar shi me zance daya ba ta ra'ayin shi me zance daya me zance daya me zance daya ba ta kaunar shi ta fi san gaye me zancen kare ya me zance daya ba ta ra'ayin shi yan matan zamani sun fi san kare ya gaye ba ko sisi sai su ce sai shi yauwa aljakata mutane yawan baka bala bari kamar na mai wata yarinya na gani na ce ina so. a ina yarinyar nan ta burge ni ta yi matukar burge ni a garin nan. to ina kai ina soyayya ban gane ba ko me yasa ka faɗi min haka kai da baka gida baka sana'a kaga ba ta ne ba zan yi aure fa ai soyayya da aure duk tafiyar su daya kai waye ya gaya maka kurum to kai in ka je ka ta ce maka uwayenta sun ce ka turo ya za ka yi haka ne fa to ana ba da sa'a amma da ka ji kawa da ka hakura da zancen yarinyar nan a'a kurum birni dai in je in jarfa dai yawwa kurum shi ne dai yawwa ko Allah zai sa a tafi to Allah ba da sa'a yawwa ni yanzu zan je nan amso sako dama Allah hutu zuciyar ka a wani ban komi wallahi ni yanzu kawai zan je dai mun gamu dai kawai to shi ke ni ma na zan gangara ta nan to kai jama'a ɗaya ne hon kamar ni a nan garin ne mu dala shi rak in rasa zuwa zai baka ban gane ba yau baka aikin komi waye zai yi kawai baka hannu ba haka ne to abokin aikin ne musamman ne domin mu huce ta kai don aikin ne haɗan ne bai domin mu huce kai yanzu dai wani yake duba ya bani miliyan 1 miliyan 1 duk uban wa zai baka ni da ana garin ne dala 20 rak da rasa uban wa zai baka miliyan 1 a yanzu wala zuwa ku tani ni jika 300 rak ta ishe dukan kuma ku tani ni idan na samu jika 50 ka san ya ne wannan gaskiya ga da kalimun diyawa gwara ka maka ko ka gani yawa da tas ni ne mu dala 20 a gaban na rasa ke shayi ma ba sha na shi ba na ban da shayi duka maka mai gode kawai ku yi adda Allah ka mana saukin abin amin ya Allah kawai abokina sikir shayi nan mu sha kawai shayi kawai karara ba shayi yanzu ne burin zan ta ji magana ba daya ba ta ra'ayi shi mai zance daya mai zance daya mai zance daya ba ta kaunar shi ta fi san gaye mai zancen kare ya mai zance daya ba ta ra'ayi shi kan matan zamani sun fi san kare ya gaye ba ko sisi sai su ce sai shi soyayya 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 kalo-kalo soyayya wallahi ni ne ya kone gidan nan ba wanda ya aike da gidan Abdul Mushagu amsa mushi sako shine he na biyo ta nan wallahi na ji daɗi a bibina ko na tashi na rake ba sai kin raka ni ba dan ba na so rike wahala barin tashin ta yi kalan bata lokaci to Allah kare mun kai ya masoyina amin ya habibati na ta yi sai na dawo na rera abokina jiya nan wanda ta mana da dukiya mun je mun nemi ta ya aka yi kaje ku nemi ta kai sa ina ta ce za ku same ta sai da abokina kawai barge har kokin da shi sai abu to ka sai an matan da yanzu ne kawai ga sanan ne sai su maka ma magana kamar in ka je ka same su ko ka same su wallahi haka ne ba da Allah ba ku kira ta ba su logo ba abokina kira ta su logo ba abokina ina da kawai ne sunar ma ta saka ko kuma ko wani abu da ya tsakanin to na san kokin matan ne na bana sai abu to Allah ga lamu soyayya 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 kalo-kalo soyayya kalo-kalo soyayya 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 kalo-kalo soyayya kalo-kalo
Sanin ka? Yawa sani. Ka zo ka baban bayana. Wa ya taimaki gurin baba na zo? Ai gurin ki na zo. Ni kuma? Gurin ki na zo. To ina jin. Soyayya ce ta kawo ni gurin ki. Soyayya kuma? Kware da gaske. Ni bai ba kama wani zai zo gurin ki soyayya ne? A'a, ni dai ban ce ba gani ne kama dai gurin baba na kaso. To ai gurin ki na zo ku. Ina yawan ganin ki ne in kin je ɗaukar ruwa. Rijiyar bala mai kihi. A nan ne kawai kin kwanta mini. A raina ni ce tsaya ko in tattaki in zo gurin ki. Kawai shine dama abin da ya kawo ni. To sai na je dai na yi shawara. To ki tausaya mu ni dai ina son ki. To sai an ji. To sai an ji. Na gode. Ya ne ga nan kuma yana da ba da kai. Vamos ina sauran yin daga. Sauran daga duk su ko. Musan da mu. Eh wasan ba kai da rawa ba kina kawai ka samu dala arba'in kawai mu ba shi. Ni da shayi ne karku da. Ina dawowa. Kaga abokin da mun ba ga da kaga ni ko man da ka bayar. Amma abokin da ko ka san salon mutane wannan. Kai da za ku kuli shi. Gaskiya ne wannan. Na fi san gaye mai zancen kare ya mai zance da ya bata ra'ayin shi yan matan zamani sun fi san kare ya gaye ba ko sisi sun ce sai shi soyayya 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 kalo kalo soyayya kalo kalo mai zance daya mai zance daya bata kauna shi yauwa da magurin sai gobe kuma sake dawa nan to dama ita soyayya haka take ni ashe da kana shiga masani ikon Allah to Allah samu cinye jarabar wannan soyayya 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 kalo kalo soyayya kalo kalo soyayya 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 kalo kalo soyayya kalo kalo shiga cikin wannan da kaji kace ana gura me zance daya me zance daya me zance daya ba ta kauna shi me zance daya ba ta ra'ayi shi me zance daya me zance daya me zance daya ba ta kauna shi na fi san gaye me zancen kare me zance daya ba ta ra'ayi shi yan matan zamani sun fi san kare gaye ba ko sisi sun ce sai shi soyayya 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 kalo kalo soyayya kalo kalo me zance daya me zance da ta canza ta ta hoto to na gode to bari ta hutu ma'anar zancen wannan daya to me zance dai kai ne da kai nake wa ni ne mai zancen daya to shi yasa yaron da ya zo shi ya faɗi mun na kasa gane abin da ake yi kai ki ga me ma'anar mai zance daya to kullum kai in ka zo baka da wata magana kullum kawai ina son ki to ba soyayya bace ta kani gurin ki ai dan ina son naki ne san zo ko na ji zancen ka bai ya wuciya kullum ina son ki kai kuma ko kudin zance ma baka bada to yanzu zancen shi ma halon kudi ake bada Ema baka sani ba ina wani sani ni to don haka ka sake zuwa gidanmu a'a kada sake zuwa gurin ki dai yanzu in wani yayi ko na zo gidanku haiki ne kawai haiki ce kada zuwa gidanku kada ƙara zuwa gurin ki dai na amince wannan na yara kada ƙara zuwa in dai haka ne ni dai masoyin ki ne ki tabbata cewa ina son soyayya ce ta kawo ni kuma na gode da abin da kika mun ya ji na barki lafiya ban za dan wani
Wala nura. Ya sha gari kuma. Ga mama ka sa kira kana. To ba ya baka tarin mutuwa duka. Ai wallahi ka sai ne. Ai zo lafiya ko. Kai lafiya lafiya. Ya yan cankin lafiya. Lafiya lafiya. Ya yan gidan lafiya. Har ko ki. Ya yan wada baka na jiki. Masha Allah. To madalla. Ina ga sunan dai garin mun zo ma wajen sati amma ya fara sata su ne ke hukuma ka san ko yanzu sati ɗaya lakan kuma hala ga ba hukuma a to kuma ka san zaman ne sai ku haka ne ko mi ne mu da kidan gari ne a to alhamdulillah masha Allah a to alhamdulillah na za ka ji wallahi nan zamu je dan aikin da zamu je ko mu jarraka ka tunda ba ko ne ke to kuma ai ka san ba a ce muku ku ba ko a ce mu tayi ko kuma shikenan mu je to kina faɗa da duk na gode da irin wani yaba da kuma zan ci gaba da irin kulawa da zan irin wanda za ta karanta muku sosai sosai har ƙarshen rayuwa ke shiga gida baba ina ne kai ne mai rikita mu yarinya dama ko to daga yau kallin ƙara ganin ka a kofar gida ne baba ba shi bane ba ya kice ba shi bane kullum ina jin yaro yana waya kai shiga gida kan ƙara jin magana kai kuma fice da kofar gida duk abin da ya faru kai ne dama na taɓa maru mai baba ya haƙuri to wuce ka je ga takar banza duk anan bar yara duk sun musu lallace ai iskanci ne wannan duk kuma na dawo kai daga yau hoban na san iskanci duk kun sakarce kun kasa ilimin lakwai me tankin ma an ka daga mai san ka mai sis babu fase bara ma biki ba fase gashi bana an bata miki biletan samari sun zo sun ta kwalkwala muku lakwal a banza a wuki ai sakarci ne wannan bai kamata ba wannan baba ya bari ba za a to shikenan a kiyaye me zance daya ba ta kauna shi me zance daya ba ta ra'ayi shi me zance daya ba ta kauna shi ta fi san gaye me zancen kare ya me zance daya ba ta ra'ayi shi dan matan zamani sun fi san kare ya kai ba yawwa alisa ma ne maka to gani kwanakin baya ba na maka bazancin wata yarinya kana tume kwanan baya da na maka zancen yarinya da zan je gurin ta zance na gane waccan ita mana kai ba na je ni ba gurin yarinyan nan take wahalar da ni yau in zo gobe in zo ni kawai zance kuma kan gado ga hinan dai kai bari in takaice maka ma har wani suna ta muni maras kan gado wani irin suna kuma wai mai zance daya ni yarinyar ne za ta ganta ma suna wai lakani mai zance daya kana nufin yanzu ba dan auta bane kenan mai zance ɗaya ne kawai a'a ita ce hoton mun lakani da wani sunan kaga kurum to ai mu mun samu sabon suna kar kai gaba wani to kai yaya ne ma aka yi ta maka mai zance kurum ko in ga maka ni ma ba san ba samu sunan wani mai yaro na aika cikin gidansu ya kira mini gida kawai ina tsaye a kowar gidan kawai yaro da ya fito sai na ji ya ce mai zance da ni shuru wurin yarinya ta fito ina kofar gida a tsaye kawai ce mai zance ɗaya gani na juya nan ban gaba kowa wa ashe ne take kai bari kawai in kama ƙarshen zance ƙarshen ma ta kawai kala ƙara zuwa gidansu kurum yanda muka yi ita kenan kai amma na ji daɗin wannan abun da ta maka ban gane baka ce ka ji daɗin abin da mun ai dama na gaya ma kai kiji a ka tari da kurin bai to me zance daya kana ka huto to bari kawai zancen ya wuce sai mun sake haɗuwa kurin to yawwa to mun sake haɗuwa kurin abokina ɗaya kan yi bayan tsayiyar da ake wata yarinya ce ya shiga yake soyayya ta wuta na hankali da kuma mu kai tsaye yana kowane gidansu mun zo muna tantamar da ita ya ga babu da ya zo na gaida shi ya ta amsa
ya fara faɗa gashi da waye ne wa gashi da ne na hana kin karatu duka na bula gure mata kunne su karatu suke so ko ɗaya na hana ka su to shi a sama yake maka duka wannan a kawai dan banda da shi ya kuma akwai wannan yawa ko kai ne abokina ba sana'a kake ba fita da shi wani da bara da kawai a zaune kake zama me zai hana ina ka je neman aure a kore ka ta za a bashi da suna yi bashi da aiki ne to me zai kama masa idan kaga a wannan zamanin kuma zai yi wani mutum sai da akuya tuni tana ci mishi danga ta zama mutanen mu ko yanzu abin ne ke so kana zuwa kwanan nan zan koma da shi idan kawai ka shirya ka biyu ta bura da an ga kana huta ta bura da an yi da kai a yanzu ko yanzu baka shirya ba koma ni wa in so samu ne gobe ma ka shirya kawo da fi dan abubuwan wanda da ni ido ne ya abokina a siraki ne gobe kuma alijama abun ba gobe ba kai da abokina ka dai bari kwanan nan zan koma insha Allah ka dai zama cikin shiri kenan da zaran na sa rana ko na kusa zan maka bayani kenan kawai sai gaskiya ni so samu ne gaskiya ba matsala insha Allah ka gane ba matsala insha Allah to tunda haka ne ni ko ka yi da shi wannan mun san to a ba nan to kuma mun ma muke ji ta kiki ba na mu da ba tu ba shi matsala ai ka ko shi yadda ka bada ta ra'ayin shi ɗan matan zamani sun fi san gare kayi ba ko sisi su ce sai shi soyayya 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 kalau soyayya kalau me zance daya me zance daya me zance daya ba ta kaunar shi me zance daya ba ta ra'ayin shi me zance daya me zance daya me zance daya ba ta kaunar shi ta yi da damar abin da ta yi baya soyayya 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 kalau soyayya kalau salamu alaikum me zance ne kware da gaske shi ne kike gani anya kuwa da gaske shi ne wallahi ko dai ka fara aran kaya a aran kaya kuma ko kusa duk kayan da ke gani a jikina da wannan mashin din da wuri shi kan dama ni ba nan garin ba dama kai ba dan garin ba ko kusa dama ni ba nan garin ba ni da ma zawwa ce nake baba na yake turo ni daga birni in zo in ce kakana aiki so idan na kare kuma sai in koma garin mu dama ni dan zandar ne zawwa ce dai nake nan wanda jire ma shi cikin da jan da su kan ne ce to bara na biyo ta nan mun gaisa sannan ma kuma zance daya to yanzu dai yana da magana to na yana jin gaskiya yanzu na amsa daga baki an ne zuba ta soyayya babu shi dama zawwa ce nake tun can ba dama duk sannan muke kaunata kenan kuma yanzu ai bai kamata ba cikin dawo cikin dama kawai na biyo ne mu gaisa haka nake batun soyayya ai daga baya kenan ai yanzu ni na huce kawai dan san soyayya a gare ki wayo Allah ya shi mai zance ɗaya haka kake bin sani ba ya ta iya bani na shiga da damar abin da ta yi baya soyayya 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 kalau soyayya wallahi fakadi zan maka yanzu wani Allah da karka yanke shi a bar shi kai an mushi bar shi haka nan ma dai Allah wallahi kana ji ko inna lillahi wa inna ilaihi ko kaso in bakin ciki to haka kan mu tana daga yau ka ce wata aure shi to sai an yi auren ko ka kaso ku ci duniya ce ga tana ai ina tare da kai ya duk inda ka taka ne zan ji jari da Allah ni wa dan wannan ba na so ba ake kwada ruwa ya gida za mu je mu sami ban gane ba haula wala quwwata illa billah in ban da yaran zamani ka san gidan da ake ta kwalkwalin cakwaikiya da rishin mai faɗa aji sai gidan mai yalo haka ne kin yi nisa bita jike baban da ku bai bari in ban da bashi da tashin hankali idan ni zaki baya kuɗi ba tare da kin bashi tare ba na shiga wallahi ban yi na shiga da rashin to sanu da baka dan sai dai yana ce sai yar gidan mai yalo da wannan hajiya dan a ci gaba da soyewa wanda ya tace
ya rere ya tankaɗe ku ganta fayau shine Abdu Boss. To, shafa sai mana. To. Kai ja, ya ne? Na cinye kuru da taro. A'a, bu mu yarda ba. Na cinye. Kai dan mun gare ne, bu mu yarda ba. Mun gare ne. Bu mu yarda ba kawai. Ni za ga wannan kaga da bu mu yarda ba. Bu mu yarda ba. Bu mu yarda ba. A'a, bu mu yarda ba. Bu mu yarda ba. Kai, Bu mu yarda ba. Kai da mun gare. Allah bar shi wanda baban Ibrahim M Shantu ya dau nauyinta. Wannan film mai suna Zuriyar mai yalo mai Shantu production ne ta dau nauyinsa kuma ta gabatar da shi, wanda darakta Muhammad Lawan Manazarti ya ba da umarninta. Kalki bari kalmu bari a ba mu labarin Zuriyar mai yalo. Ka sani ma a takaice kenan. Shi kenan. To tunda abin ya kawo haka kowa ya kama gaba da shi. So a tardon saboda diya. Na san yadda zan yi. Tun kallon zan kara mata hanci. Insha Allah zan mata hanci. Yaro bai san wuta ba. Ka ga yaron banza. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji. Na yi matuƙar farin ciki da jin wannan batan naki. So nake ni da kai mu zama abokan rayuwa na har abada. Abin tausayi. Allah je mai gaza. Quran Allah. Mu anan garin wanda sun ba. Mu ka ta umma biya. Ko ka turo wani ya kwata ma. Kalki bari kalmu bari a ba mu labarin Zuriyar mai yalo.